an samu maganin cutar kansa a gidanki. malam mata kare Alhamdulillah. Su to cutar kansan nono ba wanda ya fi damu kamar mata, kuma yana sa su wani hanya. Wato idan mace tana tafasa ganyen gwaiba, ta tafasa guda 6 da ruwa lita 1, ta kasa shi gida 4 tana sha, suka ce antiviral, antivirus, antimicrobial. Mana duk wani cutar da yake bi kuma is antioxidant, mana yana bin hanyar jini ya fitar da shi. Duk wani virus yana fada, kuma antibiotic ne. To in mace tana jin nonanta ko wani iri, to amma menene rigakafi akan kansan nono? Shine mata sai su koma wani irin rigar nono kike sawa, wani irin magani kike sha na girman nono. Saboda haka rigar nono mai soso yana da illa. Ya zaki fahimci haka? Ki duba a cikin internet ki sa side effect of bra, zai kawo miki kalar rigar nonon da bai kamata ki sa ba. Ba a sa rigar nono mai karfi, yana hukin din kirjin, suka ji mace kirjinta da bayanta ta ce ulcer. Sannan kuma mai soso shi kuma yana sa asalin kan nonon su ya dinga kaikai, yana fitar da wasu kuraje. Shi yasa ka ce duk ta guje shi. Kuma ba a so mace ta kwana da rigar nono, kuma ba a so ki sha magani dan nonon ki yi girma, ki bar halittan ki inda Allah ya yi ki. Duk wanda zai aure ki ya san yanda ya aure ki. Saboda haka takeice, in tana tafasa ganyen gwaiba guda 6 tana sha a wuni so 3, to alamomin da take ji na kansa, ko da kansan ya fara kama ta, yana da tasiri kuma yana magani. Kuma ko da yayi kurji, in aka barbada garin a jiki yana magani da izinin Allah. Sannan kuma a kasashen da suka ci gaba, kamar su sun wajabta ma kansu ma ganyen gwanda ma kusan duk family kan yara su tafi makaranta sai an sha. Ko yanzu kai ka dauki ganyen gwanda guda 1 ka tafasa kullun kai breakfast, ai gashi nan mun zo da shi a flax, mu muna yawo da shi kullun, muna sha tunda muka karanta. Da safe ka karya da shi, karka ci abinci sai bayan awa 1, wallahi duk ciwon da kake ji da ka samu sauki. Magana ta karshe, gamayyar magani wanda ya kamata kowa su haɗa kai na iyalai, ana so mutum ya samo ganyen gwanda da ganyen gwaiba da kuma ganyen mangoro. Wannan in aka hada su suna ba da ma'ana guda 3. Suna maganin hawan jini, suna maganin diabetes, suna maganin typhoid, suna maganin ulcer, kuma akan dace da dukkan ciwon da yake damun yara yana magani. Kuma abin sha'awa shine yaran da aka yaye su suna wani kashi. Wannan kashin mafi yawa kazanta ne, saboda shi karamin yaro duk abin da ya dauka a baki yake sawa. A baki yake sawa. A baki yake sawa. To nan cin abin da yake yi shi yake sawa masa garkuwar jiki sai dinga amai da guda. To yara masu kashi, kananan yara, a tafasa ganyen gwanda a ba su sha, ina magani sosai da izinin Allah. Allah shi da masari. aka wakalla Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. Allah kuma ya kai ladan gizani malam. Amin, mun gode. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yanda ya kawo malam lafiya, Allah mai da malam gida lafiya. Mun gode, amin, mun gode. A masu sauraron mu, yadda kuka ji muna tare ne da Sheikh Abdulwahab Gwani Bauchi, wanda malam ya yi mana batutuwa da yawa, magunguna da kuma cututtuka. Ya ba mu bonanza na yadda za mu sarrafa magunguna da yadda za mu samu waraka cikin ikon Allah.